nukuta ta ƙarshe Allah maɗaukakin sarki sai da tona asirin su gaba ɗaya kam ya nuna musu wannan magana gaskiya ce, duniya ta rai da gaskiya ce. Aka zaka cikin kafar yada labarai ta duniya aka tabbatar da Tinubu ya amso kuɗaɗe daga Faransa. Aka tabbatar da Tinubu shine mafi karɓar cin hanci da rashawa na biyu da cikin shugabannin duniya. Da sauran magungunan da aka yi tabbatar da su na ta'addancin da an ka ce sun ka ta kushewa, sai da kowa ya yarda cewa lalle tabbat suna da alaka da ta'addanci. To ko yanzu 'yan Najeriya kar ku shiga irin waɗannan magunguna, ku yi ta magungunan abinda baka da ilimi a kansa. Wala taqafu ma laysa laka bihi ilmu, inna as-sam'a wal basara wal fu'adu kullu ulaika kana anhu mas'ula. Duk inda kaji ana magana to ka kada bakinka a cikin abinda baka da ilimi a kansa. Yanzu in har an hito an bayyana waɗanda suka ɗokari nauyin 'yan ta'adda suna ta'addanci arewacin Najeriya da waɗanga ƙasashe guda uku, Nijar, Burkina, Mali. Shi wanda an ka bayyana suna ne ka bar shi zo shi kare kai ne. Mi an naka na faɗa, mi an naka na rigima, mi an naka na sowa, mi an naka na zage-zage haka ɗoka makanka zunubi. Ai ba kai ne an ka ce ba. To shi wanda an ka ce an hito an waɗe su, ku zura ido kamar da kaji malami ya yi bayani, a ganin su suwa na. Kuma ya an ka ce suna sai su hito su kare kansu, su ce 'yan ta'addan nan ƙaryata suka yi musu. In ko ya tabbata gaskiya, malai ce sai a yi addu'a akan su mi musu alƙunutu, wannan shine daidai. Miyagun 'ya'ya a yi musu mummunan addu'a Allah ya tarwatsa su domin al'umma ta rabu daga sharrinsu. Saboda haka wa'annan shugabanni ba suna wa'annan abubuwa na ba don neman suna. Ana fahimta? Babu wani suna wanda suka neman su yi ta hanyar yin ƙarya bisa ga sunan da Allah maɗaukakin sarki yasa sun kai a wannan rayuwa. Wallahi su yi suna. Kuma an rubuta tarihi wa'annan shugabanni guda uku ga bangon littafi da ruwan zinariya, wanda baya karkarewa har abada. Tarihin sai an karanta mu jikoki. Wallahi sun kafa shi. Kuma ko turawa kansu sun san da wa'annan shugabanni guda uku Allah ya daga tutar su, kuma Allah ya kawa su, ko su so ko ba su so ba. Da haka wane ɗaukaka mutum ga bukata banci da wadda Allah ya yi masa. Na ga wani wanda bai san inda ake shi na ce awo ya yi da shi daga martaba su da mi. Kana ganin martaba darajar kana ɗaguwa don kai ma wani ƙarya. Saboda haka kira da nake yi da babban murya, mu mutanen Nijar da ku 'yan arewacin Najeriya, kar ku yarda ku shiga cikin irin magungunan da aka yi a baya. Ku yi ta lalakun magunguna bisa ga abin da ba ku da ilimi a kan shi. Ta'addanci dai gashi nan dai cikin Najeriya kowa ya gani. Kuma ana cutar da bayan Allah, ana kashe bayan Allah. Satin nan kaji abin da ya faru, kamar da kaji malami ya yi bayani. Sai kullu a to a ta mutane ƙaryar demokarasi, ƙarya ta zalunci, babu abin da ta ɓartaka. Nijar, Najeriya mi demokarasi ta yi. Illa cin zali, handama da babbakere da dukiyar talakawa. Wannan shine kawai. Saboda haka Allah ka daga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Wa'annan shugabanni Allah ka tsare su. Wa'annan shugabanni guda uku Allah ka tsare su. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, mai girma shugaban ƙasa Hasumi Goita, mai girma shugaban ƙasa Ibrahim Traore, Allah ka tsare su. Allah ka tsare su. Allah ka taimake su. Allah ka karfafe su. Maƙiyansu na bayyana da na ɓoye Allah ka karya musu. Maƙiyansu na bayyana da na ɓoye Allah ka karya musu. Maƙiyansu na cikin gida da na waje Allah ka karya musu. Maƙiyansu fata da baƙar fata Allah ka karya musu. Allah ka taimake su. Allah ka shiga a cikin al'amuransu. Allah ka zame musu jinsu. Allah ka zame musu ganinsu. Duk abun da za su dosawa Allah maɗaukakin sarki ka taimake su a cikin wannan al'amari. Duk wanda ya tinkare su Allah ka durƙusar da shi. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. 'Yan gwagwarmaya namu na Nijar, ku ci gaba da yin addu'a, ku ci gaba da watsa ayyuka kyaukyawa wa'anda wannan gwamnati mai albarka take yi. Kar ku damu da abin da karnan farauta 'yan siyasa suke magunguna, domin su ba su son ci gaba.
duk abin da alkhairi cikin ƙasar nan ba su so. Ai yanzu ga jirgi nan drum cikin Afirka ba duk ƙasa da shi ba, kaji sun yi magana. Duk aikin da aka yi na alkhairi saboda munafukan bayan Allah ne, karnan farauta na 'yan siyasa wa'anda ba Allah a cikin zuciyoyinsu ba su taɓa faɗin ayyuka na alkhairi wa'annan bayan Allah suke yi ba. Kullum in ka ji sun yi magana to ɗan abin da bai kai ya kawo ba to shi na za su ɗaukuwa su yi magana a kan shi. Wata ma ƙaryata da abin da an ka shuɗe shekaru aru ko watannin ne shi za a ɗaukuwa kuma a ce za a yi bayani a kan shi. Saboda ka ku yi tsaye-tsayin daga. Ba gudu ba ja da baya, yadda su ba su jin kuma yin ƙarya su haɗu wadda suka so da ƙarya, kar ku ji tsoro, kar ku ji kuma ya haɗin gaskiya game da ƙasar ku ta Nijar. Duk abin da waɗannan bayan Allah suke yi na alkhairi ku bayyana mu al'umma, ku buɗe ga hili duniya ta gani. Wannan shine a sakamakon godiyar da kuka yi wa Allah. Wannan shi ke nuna kuna gode wa Allah, wannan shi ke nuna kun yarda Allah maɗaukakin sarki ya kawo muku canji mafi alkhairi daga mulkin da aka jagorantar da ku shekara 13. Mulkin zalunci, mulkin kama karya, mulkin ta'addanci, mulkin goyon bayan ta'addanci. Sadaka Allah ya tsare waɗannan shugabanni, babu abin da za mu yi musu illa addu'a, ba gudu ba ja da baya, muna nan tsaye daram. Saboda haka Allah ka taimaki ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki sozawan mu da ke hilin daga, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya. Duk inda suka tinkari makiya Allah ka ba su nasara, duk inda makiya suka tinkaro su Allah ka durƙusar da makiya bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.